Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Ka yi sa'a ba karaya ba targaɗi, sai ya ƙujewa da buguwa kawai. Don haka za mu iya sallama ka nan ba da daɗewa ba insha Allah. Sallama kuma? Kwarai kuwa. Ai dama mun rike shi ne domin mai observing ko akwai wani internal injury. Kuma tuskani ɗin da aka yi mun ga babu. Saboda haka ci gaba da zaman shi a nan ai kamar wani asarar kuɗi ne. Gaskiya ne. Asarar kuɗi ne, gara a sallame a koma gida. Wake maganar sallama 'yan dubiya ba su gama zuwa ba. Haka ake yi? Ni fa wani lokacin ba na gane kaina. Ban san ko farin jini ba ne ko kuma rashin sa'a. Shi Lukman ga rigiman da muke ciki. Mahmud ma shi ma gana shi, sannan shi ma Presido gana shi. Kin ga Mahmud, rashin asalinsa da halinsa shine matsalan ku da shi. Shi kuma Lukman danginsa, Presido kuma rashin lafiya. Babu wani zaɓi kenan a cikinsu. A'a, kin ga inda a ce Presido zai samu lafiya, ni na tabbatar sai kin fi kowa samun nutsuwa da kwanciyar hankali a wajen shi. Yanzu idan aka ce ka rasa Sumayya, baka tunani dole zaka auri wata? I can't imagine my marriage life without Sumayya. Sai dai kuma kaddara ta Ubangiji duk yadda ta zo min dole zan dauke ta. To, amma ni a gani na shawara ya kamata a ce ka nemi wani zaɓin. Saboda kowane abu akan neman zaɓi, ko? Alternative da misalai sukan iya zuwa a kowane yanayi. Amma yanzu ke kina ganin cewa tsakanin ni da ke ma iya aure idan pressure ta zo daga gurin Hajiya babba. Aliyu, ka daɗe kana wahalar da rayuwata. Ina shakku idan za ka iya gyaruwa a ɗan ƙanƙanin lokacin nan. Don haka, ka je ka yi rayuwarka ka ƙyale ni. Idan ma mutuwa zan yi na mutu ɗin, ka huta da takurar da nake maka. Ni kuma me nake nema yanzu? Ko me na samu a rayuwata? Dama ni kai ne. To amma tun da takura maka nake, ka je ga rayuwar takanan ka yi duk abin da ka ga dama. Don Allah dadi kai haƙuri. Wallahi na fi son ka fiye da komai a duniyar nan. Kai ne gata na. Kai ne farin ciki na. Kai haƙuri dadi. Saboda duk duniyar nan ban ga mai kyautata min sama da kai ba. Na yi alƙawarin zan bi ka, zan bi kuma duk abin da ka faɗa min. Don Allah kai haƙuri. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.